Hausa hip hop da fatan za a yi sauraro lafiya. Wannan shirin Hausa hip hop. Hausa hip hop. Wannan shirin Hausa hip hop. Shirin hip hop. Wannan shirin hip hop. Hip hop. Wannan shirin hip hop. Wannan shirin bishin ya. Wannan shirin bishin ya. Wannan shirin bishin ya. Wannan shirin bishin ya. Life 2.1 KATSINA. Okay to, assalamu alaikum masu raro gidan rediyon Beji na FM akan mitar 92.1. Barkamu da wani lokaci da muke kawo muku da shirin The Hip Hop, The Hausa Hip Hop. Daga nan ɗakin mana gabatar da shirye-shirye na gidan rediyon Beji na FM akan mitar 92.1 a nan cikin birnin Katsina ta duk. To ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba tare da na cika kusa surutu ba, kuma yau masu sauraro za mu fara ne daga gida domin na san fa Katsinawa yanzu fa suna kawo wuta ba kakkautawa da adan haka za mu je ga waƙar S-Boy mai taken My Father. Wannan ita ce Yo masu sauraro fa shirin fa ya fara fa tunda mun je mun ji wakar S-Boy mai taken My Father wanda shi ma fa mawaki ne mai tasowa a cikin garin Katsina yake kuma yayi wakoki fa da dama masu sauraro masu nishadantarwa kamar irin su gurasa din nan da rogo da dai sauransu masu sauraro da kuma sabuwar da ya saki a kwana-kwanan nan wato koli. I am a boy king of Jad. Kada ku manta kuna tare da gidan rediyon Bishop M 92.1 Katsina cikin shirin nan na hip hop kai kauce. Okay to fa shi ma fa buzawa fa masu sauraro shi ma po. Dan haka ga kira na farko mun fara samu. Hello, assalamu alaikum. Muke magana? Magana da wani Abdulrazak. To muna tare da ke a cikin wani shiri na The Hip Hop. Wanda da mu burge ni a cikin shirin nan ita ce waƙar nan ta farko ta My Father ta S-Boy tare da waƙar babu lokacin fata lokaci. Na'am. Fatan za ku tashi lafiya. To fa kenan ce waƙar dai ta baki ci ta fa masu sauraro fa. Gaskiya ta bani ta har da barkono ma. To ko muna godiya kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Kowa ta cikin wani shiri na The Hip Hop da kai wuce. Yawa barka da gaskiya ni a cikin shirin ka ne waka irin ta banu da nan ka gane wace waka kenan? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam da muke magana. To kana magana da Malam Yusuf Kasamiro ina kiran ka daga nan sabon layi. Yauwa ka kashe miro kuma ka kashe kunnuwan ka saurari shirin hip hop wace waka ce fa ta baka ci ta baka To ni waka da ta burge ta bani da kuma ta bani ita ce wakar S-Boy mai taken My Father. Na'am. Wannan waka ita ce waka da ta burge ni sakamakon faɗakarwa da ke cikinta da irin wa'azantarwa da ya cikinta kan mutane su gane muhimmancin iyaye musamman ma uwa da uba. Na'am. Sannan kuma ya bayani kan yadda ya kamata mutum ya rike mahaifin shi da daraja sakamakon yadda ko neman aure ka je tambayar farko wanda za a fara yi ma idan aka ce ka turo za a tambaye ka waye babanka. Gaskiya ne. Gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya karasa wannan waka ta burge ni kuma ta bani sha'awa. Ta baka kuma filin ba. Da fatan za ku tashi lafiya. To mun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Wakar ta ba ta wakar ta farko din nan. Wakar farko ta S-Boy. Gaskiya ta bar ta gaskiya. To ba matsala muna godiya fa muna bada gaisuwa sun fa a gurin ka fa. Assalamu alaikum.
To masu sauraro kada ku manta fa kuna sauraron shirin DH Pop ne wanda yake zo muku kai tsaye daga ɗakin mu na gabatar da shirye-shirye akan mita 92.1 don haka yanzu mun samu mun kirawo S-Boy kuma gashi nan yana sauraron mu. Assalamu alaikum S-Boy. Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Nasir barka da aiki. Yawwa barka dai da wa ko kuma ina cewa wai da wa muke magana S-Boy ne fa mun S-Boy ne shi da kanshi. Masu saurare fa sun zaɓi waka kafa suka cewa ta fa ba su feelings fa sosai da sosai saboda wai me yasa kai wannan waka ta My Father? Gaskiya ne wannan waka ta My Father gaskiya da Nasir na yi ta ne saboda al'umma gaskiyar lamari saboda na kula da yawancin mawaka duk wanda ya tashi yana yawan yi wa mahaifiya waka da sauransu to ni ma na yi wa mahaifiya amma ban saki wakan mahaifiya ba sai na fara sakin wannan waka ta mahaifi kuma na faɗi kalamai da dama a ciki na faɗakarwa da sauransu sosai kuma na ji masu sauraron mu suna yaba sosai kuma na gode Allah ubangiji ya saka da alkhairi kuma wanda iyayen shi yarsa Allah ya ji kansa ya masa rahama kuma idan namu sun zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani da kuma kalmatu shahada amin su amin to masu sauraro wani irin sakon fata alkhairi zaka mika musu da daukacin masoyan ka fa na faɗe duniyan nan fa ga baki daya baki ɗayan su babu abin da zan ce sai dai Allah ubangiji ya saka da alkhairi kuma ya ban mu tare kuma ina musu albishir da cewa banda sabuwar waka nan da na saki mai taken suna kuli akwai wata waka nan zuwa kwanan nan wata ba sai na faɗi sunanta ba sai dai sun ji ta da izinin ubangiji ita ma to fa zaka biya kuɗin tallafa a yi hakuri afuwa da Nasir a tashi lafiya gobe to mun gode kwarai da gaske fa wannan fa shine S-Boy wani mawakin hip hop din nan fa da kuke saurara fa wanda ya waka My Father to muna godiya kwarai da gaske assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam da wa muke ba Wakan nan ta farko dai. Wakan nan ta farko wace waka kenan? Wakan farko dai ta yi ciki. Wace waka ce da wadda? To barkan ka da wannan lokaci kana magana da Shamsu Maila mai da karamar hukumar Rimi amma ina kiran ka a cikin lambar Rimi. To muna tare da kai fa daga Rimi Pop kake sauraron mu kuma kana cikin shirin Hip Hop ne fa masu sauraro suna jin ka kuma fa. Ai gaskiya ka samu aboki zafafa fa saboda dadin wannan shiri ne na zo lambari na tsaya na ranga da maka wannan shiri ne dadin saurari a kowane sati muna jin dadin wannan shiri. Yawwa to. Amma waka da ta zo mani ta daya a wannan lokaci ita ce ta S-Boy wanda ya My Father a gaskiya wakan nan ta ba da wuta sosai ta ba da kunni sosai gaskiya fa. To mun gode kwarai da gaske fa ka gaida mu fa mutanen Rimin nan fa da kuma mutanen lambar Rimin nan gabaki ɗaya fa. Mutanen lambar Rimin ma suna ta tillo gaisuwa fa. Muna fa karfewa fa fa. Muna godiya fa. Mun gode kwarai da gaske. Magana fa Shamsu Sama'ila mai fa daga Rama hukumar Rimi ya ranga da maka wannan kila ne a cikin lambar Rimi. To mun gode kwarai da gaske assalamu alaikum. Yawwa da wa muke batu a cikin wannan shiri na DH Pop, the Hausa Hip Hop. Yawwa S-Boy na ji ma ka yi magana da shi ya ce akwai zafafa suna zuwa. Mun gode kwarai da gaske fa. Da fatan muna jiran zafafan nan su shigo. Yadda za su fasa mana kwalwa mu dan taka. To muna godiya kwarai. Da fatan za ka tashi lafiya. Bari mu daga kira na ƙarshe a cikin wannan shiri na DH Pop. To muna godiya muna tare da kai a gurguje. To muna godiya kwarai da gaske. To masu saurare ko da ji ko kuma ko da gani ko da duba agogo kusan lokacin da aka ɗebo wannan shiri ya ɗaukawo jiki fa masu sauraro a duka a nan kuma za mu ɗan tattara da tattara ko matsayi namu ƙara gaba don haka masu sauraro ka duk wani